yanda aka saba dai a kowane lokaci muna kawo muku al'amura wanda suke wakana a cikin kasar mu jamhuriyar Nijar. To a yau ma mun tattaro muku wasu bayanai wanda 'yan Nijar suke yi da bakin su musamman ma akan yanda jami'an tsaron kasar ta jamhuriyar Nijar suke faɗi tashi domin ganin sun tsaftace lahirin kasar gabaki ɗaya da wasu hare-hare na 'yan ta'adda musamman sabuwar kungiyar nan mai suna Lakurawa wadda ta bullo a cikin wasu sassan kasashe daban-daban na Nijar, Najeriya da Mali har ma da Burkina Faso wanda a yanzu dai 'yan tawayen suna fitowa daga wasu kasashe daban-daban irin kasar Mali da kuma kasar Najeriya. Ga kaɗan daga cikin jawaban da 'yan Nijar suke bayyanawa akan yadda al'amarin yake wakana a halin yanzu da kuma yadda suke jinjina ma sojojinmu a wannan nasarar da suke samu. A jamhuriyar Nijar ɗin jami'an ƙasar wato jami'an tsaron ƙasar sun yi wa mayakan sabuwar ƙungiyar nan da ake kira Lakurawa kwanton ɓauna a yankin birnin Kwanni da ke kan iyaka da Najeriya a jihar Tawa. Da sojojin suka samu nasarar fatattakar Lakurawan. Wannan dai shine karo na farko da ake samun arangama tsakanin bangarorin biyu tun bayan ɓullar kungiyar a arewa maso yammacin Najeriya. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Maman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Un vecteur de surveillance de l'armée de l'air a détecté un convoi suspect composé d'une vingtaine de motocyclettes. Ce convoi a été suivi depuis la frontière malienne jusqu'à la zone de Mousseka à proximité de la frontière. Wannan ita ce sanarwar da rundunar tsaron kasar ta bayyana da ake karantowa a kafofin labaran gwamnati, inda sanarwar ta ce jiragen ta marasa matuka sun hango ayarin wasu babura da dama waɗanda kuma sojojin ke bibiya tun taso wasu daga kasar Mali har ya zuwa kan iyakar Najeriya a yankin Mousseka da ke gunduma birnin Kwanni. Ta kuma ƙara da cewa tare da haɗin gwiwar dakarunta na ƙasa suka yi wa ayarin kwanton ɓauna. Umar Saidi wani ɗan jarida ne masani al'amuran tsaro da ke sharhi kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ya tabbatar wa tashar DW abin da ya faru. Sun fito daga iyaka da ƙasar Mali tun daga can suke bibiye su sai suka shigo na cikin yankin Kwanni, to daga nan ne suka musu kwanton ɓauna, daga cikin su gwammai suka mutu, aka samu kuma gwammai suka jikata kuma suka samu kayayyaki suka amshike nakiyoyi da bindigogi da kuma abin hawa. Abubuwa ne wanda muke ganin kamar ana ci gaba kullum cikin tahiya, tunda ana nuna cewa da dan ta'adda duk inda yake ana iya a gan shi kuma a bi shi so da kawo har a ga manufa ta sannan a yi mishi abin da ake so. Kenan abu ne wanda zai zo a yaba ni ga jami'an tsaron namu. Tuni dai mazauna yankin inda aka yi artabin suka soma gamsuwar su da yadda jami'an tsaron kasar ke tunkarar wannan sabon kalubalen. Sunana Abbas, insha Allah dangane yan ta'addar da an kashe wajen mun tsaka mun ji daɗi kwaran gaske. Yadda zato mun ji daɗi wallahi kuma muna ƙara musu goyon baya na fatan alkhairi. Mai farin ciki da kashe su kuma Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara bayyana su. Tun bayan jin mulkin dai aka samu wasu da ke kushe nasarorin da jami'an tsaron kasar ke samu a matsayin wata farfagandi bayan da kasar ta raba gari da turawan yammaci. To sai dai ga Umaru Saidi ya ce nasarorin a zahiri suke, to amma kuma akwai buƙatar Najeriya inda sansanin sabuwar kungiyar yake to tashi tsaye don gudun sakacin da ta yi a can baya ga Boko Haram har ta samu bunƙasa. Ni ban cewa farfagandi ne saboda a zahiri ne, abu guda ne zan cewa wanda su waɗannan da suke tunani yalla farfaganda ne yanzu cikin yaƙi ne muke, to wannan shine bai shiga kanun mu kasan mu ta Nijar. Sai ya kasance idan aka ce an yi wani abu hakan ga sai kaga mutane wasu suna ganin kamar farfaganda ne ake, amma makwabtan mu Mali da Burkina Faso su sun yi imani cewa da lalle yaƙi su kai, su sun yarda da shi saboda sun san cikin yanayin da suke. Christopher kwanaki ya zo Nijar ya haɗu da kakakin tsaron ƙasar Nijar wanda suka tattauna, wanda muke tammaha wannan abun zai sawa su rarraba bayanan tsaro don ya kasance Nijar ta ba Najeriya, Najeriya ta ba Nijar, da ya kasance a ga abubuwan suna ci gaba da ragewa. Su ma dai masana al'amuran ƙasa da ƙasa irin su Malam Isa Muhammad ya ce akwai buƙatar ƙasashen biyu su haɗa ƙarfin sojin su domin dakile wannan matsalar. Yanzu tsakanin Nijar da Najeriya dole sai sun haɗu, hannu guda bai wanki, dole sai hannu bi. Kenan duk wanda Nijar ta kama yan Najeriya ba ta kama wa al'amarin bai. Dan ana iya zakwana a cuce mu a su haɗa can ko kuma a cuce su ci a faɗo ne. Kenan an haɗa ƙari da ƙarhe dole su ba da wani abu. To ko a daren jiya mayakan Lakurawan sun yi wani yunkurin kutse a ƙasar ta Nijar musamman a yankin na birnin Kwanni a wani yunkurin ɗaukar fansa, sai dai kuma wasu gwamnati suka haɗu da ajalinsu a hannun dakarun ƙasar inda ragowar ta koma Najeriya kamar yadda rahotanni daga yankin ke tabbatarwa.